to. Update na Babiyana part 2 ya kara fitowa mai kyau yanda nono ya fito da kyau duwawu ya fito da kyau. Turawan da Allah. Amma Babiyana videos din. Allah. Nawa zan biya. Abba PA ki ce masa 5,000 ba yana da kudi yana da shago. Kana ji? Sayyada 5,000 ki ce ma PA 5,000. In ka bar garin maka babban yaro zan bada 100 ka yarda in shiga tura maka yanzu? Tura mun nasiya. A'a ba fa wai dan kana wannan ba ka yarda 100? Wallahi update din Babiyana ko miliyan 1 zan siya. An gama cinda tana so ta gan bayan mu. An gama bari in tura maka. Abba Allah shirye ka Abba. Kamar nonon na da rai ashe nonon bayi da rai a bati. Nono ya riga da ya gama rubewa. Abba har yanzu na san kai namiji ne har yanzu akwai mata masu sa ondawiya dama. Da bari in tura maka ka sha dariya da ondawiya Abba a jikinta. Maris ne tana miki magana. Ku tura mun in gani. Ke in talaushe kake tura mu. Idan ka san kana da contact ina direct kawai zan sauka a live nan yanzu ka ce Sayyada send me. Ni kuma zan tura Mari zan tura ma Abba PA zan tura Maryu zan tura fanne da man ta riga da ta gani. Sauran kuma ku Mari ku yi follow din wannan na kasan nan. Ku yi follow din Mari za ta ba ku a kyauta. Waye yace Allah ba. Na'am my darling. Ki ce ma Maryu na yi fushi da ita na je na yi bukin makeup Maryu ina jiran Maryu ta zo makeup shuru. Maryu iska ce. Kuma no reform. Maryu